jama'a shi yasa nake jan hankalinku shi yasa nake jan hankalinku shi yasa nake jan hankalinku da ku riga shi yasa nake jan hankalinku shi yasa nake jan hankalinku da ku riga wanke hannunku a kowane wannan lokaci shi yasa nake jan hankalinku da ku riga wanke hannunku a kowane yaushe kuma ka ji zazzabi ko tari kada kai wata ka kira wannan lambar idan ka ji kana shan wahala wajen yin numfashi kuma ka ji zazzabi ko tari kada kai wata ka kira wannan lambar kafin ka ce kwabo shi kenan coronavirus ta kusa cikin jama'a coronavirus ta zama gindin zama coronavirus ta kusa cikin ana ci gaba da tafiyar tanko shi ya fara kamuwa da cutar ya shafawa saudi ta je kasuwa ta shafawa adamu ya je kasuwa ya dauki cutar ya shafawa adamu ya je kasuwa ya dauko cutar ya shafawa yayansa ya shafa sun shafa kakansu